Maker Productions. Kar ku ga laifina ku taushi diyar ku ta bar kuka. So yayi mata illa a zuciya ba fata wasa ba ku gane. Ɗaci soyayya idan baka more masoyi ba. Kanunan soyayya ta gaskiya ba fata wasa ba. Indai aka zage ni a gabanta ba za ta ji daɗi ba. Da akwai wasu yayyanta ba a san su ta nunan kauna ba. Sanadin haka sun bata har kawo yau ba su shirya ba. Ta ɗauka magauta ne shi yasa ba ta yi musu kara ba ku gane. Ranar da na fara ganin ta ce ta dade fa tana sona. Ran da na je wasa garin su ta fara tunanina. Ta ji so ya kama ta sa sharan ta yake kwana. Rabuwa sai dai mutuwa kai ne zabi na iyayena. Dan ni yar auta ce a gida ba san kukanna. Komai na fada a gida ba mai iya sauya muradaina ka gane. Ji wata babbar magana har ta sa kai na yi tsawa. Na ce mata ta yi haƙuri rayuwa ba ne mata gaggawa. Shekarar bai ne aure kuma ba ni da halin ƙarawa. Ga Sadiq ɗan da na haifa kullum shi ke neman kewa. Ga Amina matata bar fahari kuma san kowa. Na ce zan aure ta akasin haka ban mata daidai ba ku gane. Haƙurin da na bata she ya sa bata iya yin bacci. Mamarta ta kira ni muka zauna babu muna barci. Maganar aure babu ko da za su yi mini sassauci. Gaskiya na faɗa musu to jama'a sai ku yi mini adalci. Masoya na da yawa kuma bana musu laganci. Dan ni mai waka ne Allah ya bani masoya sai ku gane. Da zan biya soyayyar da suke nuna mini yan mata. Da na fi na mamajo sai dai ku kiran mayan mata. Mafarkin kowace baya huce ta zama matata. Amma ban duba haka ina da Amina matata. Waka ita ce sanadin da suke so na ki ji mamata. Ba so ne irin so wanda Amina take mini matata ba ki gane. Haƙuri shi ne mafita a ganin na kar ku ji haushin na. Kyale masu surutu ku tsaya ku ji dinka bayanan na. Zumunci ya kullu da iyayenta da iyayena. Wannan ma nasara ce ko da ba mu zama mare ba. Zaɓin Allah shi ne ba wai zaɓin da take so ba. Allahu ina roƙonka ka bata masoyi mai kyawu na haiba.